muhdaran za a kawo shi gaban ka duk abin da ka aikata na alkhairi wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan idan aka kawo masa shi kuma wanda ya aikata aikin sabo aka jabe shi a gaban sa ya ganshi sai yana jin cewa ina ma a sirrinta masa kun fahimta to kamar wannan sabon ne anan Allah subhanahu yake cewa to ku waɗannan da kuka aikata wannan kuka ba yahude kazafi akan shi ya sata to a nan duniya kuna mujadala kuna difa'i kuna kare kanku akan ku ba ku kai ba kuma bayan ku kai to ranar gobe kiyama to da wa kuma za ku yi ya za ku neman kariya a gaban Allah wata ko asalin duk inda ka ji mutum yana rashin gaskiya to ya ta ranar alkiyama ne haka ji Allah musa ya ce bal kadzabu bi sa'a wa a'tadna liman kadzaba bi sa'ati sa'ira ba dan ya ta ranar alkiyama ba da Allah ubangi subhanahu wataala ba zai ba zai bashi ikon ya aikata aiki mara kyau ba amma ni da kai in dai muna jin tsoron Allah to mu da ake mulkanmu za mu hau kan doka da oda ballantana wanda yake mulkan namu kun fahimta so amma ya ta kawo kawai a su kansu shugabannin sai ga wani abu ne na zahiri na rayuwar duniya kawai tabtaguna aradal hayati